alaikum al'ummar Najeriya da kewaye. Ina muku fatan alheri tare da masoyin Dr. Muhammad Sudan mai sirrin ma'aurata. Barka da haka. Mun shigo cikin birnin Kano mai albarka, muna cikin International Trade Fair wanda ake gabatarwa a yanzu. Bana ban shigo ba, amma ina tare da Hajiya Hauwa Sudan mai sirrin ma'aurata. Mun kamo kwalabe latest iri daban-daban. Kulban 7,500 ta dawo 6,000. Akwai su gab-gaba, akwai su hawi, akwai su kajiji da humurin nan ta sirri da duk macen da bata yi amfani da shi ba ta rago mata duniya. Muna da sabulin dilka wanda yake cire sport, yake cire glass, yake kara zukokin mace. Ina 'yan mata masu san kire-kire, na kawo muku mai na musamman. Mace in baka ce za ta zama cakulin kalo, mace in fara ce za ta zama kamar balarabiya ta yi sheki. Maza ma ba a barku a baya ba, na kawo muku magunguna na musamman wanda za ku gamsar da iyalanku a zauna lafiya. Ina namijin da yake minti 2, minti 3 ya gardiyo wajen Dr. Muhammad Sudan mai sirrin ma'aurata. In kana minti 2 za ka yi awa 1, minti 30 ka gamsar da iyalinka a samu zaman lafiya na zamantakewar rayuwar aure. Matanka sai ta jinjina ma kai wasu abubuwa ba za su iya faduwa ba sai kun zo gare mu. Ina zawarawa, ina 'yan mata masu son ƙara girman nono, ina da na ƙara hips, ina da ƙara girman nono. Mace ko ya kwanta kamar silifa, saboda mace shine jigon rayuwa. Namiji ya dinga bunƙasa a tarraki, amma sai kin gyara. Ina da na ƙara girman nono, ya ƙara ciko miki, ya ƙara inganta da ke karan kanki ba wasu mai gidanki ba. Za ki ga iya gamsar da ke, ya ƙara miki nagarta, ya ƙara miki annashuwa a tare da ke. Balantana mai gidanki. Kai maza da mata ko a barbawa, duk macen da ta amsa sunanta mace da gardiyo wajen Dr. Muhammad Sudan mai sirrin ma'aurata ya samu gara basan da muka saba. Kai wasu abubuwa ba za su yi fitowa ba. Ina mata masu son fashion yadda suke fitar da farin ruwa irin burzaze-burzaze, su gardiyo wajen Dr. Muhammad Sudan mai sirrin ma'aurata su samu gara basa iri daban-daban. Ina muku fatan alheri.